أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu muna roƙon sa ya rayar da mu akan addini ya dauki rayuwarmu akan imani yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a wannan littafi na Hisnul Muslim mun riga mun shiga watan safar ko hijira shekara ta 1445 wata na biyu a musulunci muna uku ga wata ko nawa muna hudu ga watan safar hijira shekara ta 1445 muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci yan uwanmu na cikin Niger dake da jarrabawa muna roƙon Allah ta'ala ya fitar da su a ciki Allah ta'ala ya magance matsala din ba tare da an zubar da jinin mutun daya ba muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara amintar da mu a kasashen mu na musulmai da kuma duniya gaba daya za mu tashi darasi na 11 wani babi kenan na'am babi na 25 na'am za mu tashi da ikon Allah a babi na 25 shine al azkar ba'da salam min as sala al azkar ba'da salam min as sala wato zikirori da ake yi bayan sallama a salla amma wannan iya nufin salla ta farilla ai al azkar ba'da salam min as salat al mafruda wato addu'o'i da ake yin bayan sallah ta farilla idan mutun ya idar da sallah ta farilla kamar sallar magriba da muka yi dare yanzu ko isha ko asuba ko salatul fajr kenan ko sallar azhar ko la asar akwai addu'o'i kamar guda 8 ko 11 da ake karantawa in ka dauke su guda 8 shine ka dauke al muawwidhat a matsayin addu'a daya in ka dauke su guda 11 to ka dauke al muawwidhat a matsayin me a matsayin surori guda uku kowanne daban-daban ne sai zama guda 11 so waɗannan addu'o'i suna da matukar muhimmanci ga duk musulmin da ya kara idan da sallah ta farilla yayi kokari yaga ya karanta su suna da matukar muhimmanci wasu daga cikin su malamai suna ga ma karantawar wajibi ne daga cikin fa'idodin da kake samu idan ka karanta su Allah ta'ala yakan baka ladan aikin da yafi karfin ka gabatar da shi ba daga cikin falalarsu idan ka karanta su yana zama babu abun da zai hana ka shiga aljanna sai dai in baka rasu ba daga cikin fa'idodin su kurakuranka Allah yana yafe maka darajarka Allah yana daukakawa sannan kuma daga cikin fa'idodin su Allah yana kare ka daga dukkan sharri da fitina da bala'i imma daga shaydan imma daga iblis kenan imma daga aljanu imma daga mutane da makamantan su suna kuma taimaka maka wajen tabbato akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala wannan ke dan kadan daga cikin falala da fa'idodi da darajoji da ake samu dalilin karanta zikirori na bayan sallan farilla muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci
ya ba mu ikon karanta su da kuma tabbata akan karanta su har lokacin da ajalin mu zai zo. Don haka sai mu tashi kan addu'a ta farko a babin kuma addu'a ta 66 a littafin. Iqra ya ustaz. Astaghfirullah, Allahumma antas salam, wa innas salam, tabaarakta ya dhal jalali wal ikram. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allahumma antas salam, Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. وأنا حديثي إذا مكدوبة أسألن صحديثي ندى صحابي ثوبان رضي الله عنه يرويته إياكم أتكين صحيح مسلم حديثي ندريب يردى تسعين دنيا إذا في أيام هلتا إذا صلى باين يعي فتاة صلى yayi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah ko kuma wata sallama daga cikin sallama da yake fita a sallah wanda ta inganta saboda fuskokin fita a sallah wanda suka inganta ba za su gaza kaman guda hudu ba ko sama da haka mafhum tayyib so yana yin sallama abinda ke fara fita a bakin sa shine astaghfirullah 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 ina neman gafara Allah ina neman gafara Allah ina neman gafara Allah menene alakan fita a sallah da wani al'amarin duniya gaba daya al'amarin ka duka koma zuwa ga Allah ka fara sallar har ka kammala kada wani abu na duniya ya gifta a zuciyarka a kowace sallah akwai ɗaya daga cikin magabata na ba ku kissa sa daga baya a yanzu ba da ita a takeice ba sai na tsawaita ba ciwo fa ya kamu da shi a yatsarsa wanda yake kama da ciwon kakkara a yanzu ake tambayan iyalinsa cewa ana so a yanke yatsar amma ya ki yadda kuma in ba a yanke ba yana iya ci gaba da cutar da shi ana so idan yana bacci ta bada izinin a shigo a yanke yatsar sai da can yana bacci ba dama ga taba jikinsa bai farka ba lokacin da kadai zai iya shigowa a yanke bai sani ba shine in yana qiyamul layli ba sallan farilla ba fata nafila kuma haka ya faru yana sallah aka zo aka yanki yatsar bai sani ba sai bayan idir ya gane saboda me saboda khushu'i aka zo aka rike yatsar san da ya kambara da kunna sai gane ashe an cire yatsar amma yana cikin sallar bai sani ba to ka kaddara wannan da sallah a yanzu yanke yatsar ka kaddara ce kana ma sallah ka dangare shiga jikinka tsakani da Allah za ka gane ko ba za ka gane ba to ka dangare ma ya girma kawai yar karamar tsaka da shiga jikinka jama'a za mu gane ko ba za mu gane ba ai a cikin sallan ake ganewa wani lokaci fa ko kenkeso ne a cikin sallan sai ka ji saboda me me bambancin mu da su al'amarin suka tsaye da sallah komai ya koma zuwa ga Allah ba su kula da abin da ke cikin environment na duniya kawai jikinsu ne yake duniyar physically amma dukkan ruhinsu ya koma ganawa da Allah subhanahu wataala ba cika damuwa da al'amarin duniya ba sai dan abin da ba ka rasa ba so shi yasa tunda dan adam ajizi ne kana idan da sallan akwai inda ka kasa sai ka ce astaghfirullah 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 ina neman gafara Allah ina neman gafara Allah ina neman gafara Allah kuma musulmi na kwarai baya rabuwa da neman gafara Allah shi yasa ya zama Allah din mai gafara daga cikin sunansa cikin me akwai غفور مفهوم كما غفار ني كاغا غفور على وزن فاول غفار على وزن فعال دوكا كاغا ميكن اكوي نوعي نا مبالغه تي الله مي تسننن كربان غفارا ني شي يسا ايتا كلمه غفارا دا كلمه دا اكاي اشتقاقين تا غفارا واتو اكا تشروتا دغا غفارا
kaman astaghfiru yastaghfiru ko kuma lam yastaghfirullah ko abun da ya kamata ko gafurun ko gaffarun akalla ya maimaitu alqur'ani sau 239 239 shine adadin kalmomin da aka ciro su daga kalmar gafara kaga kenan ashe babban al'amari ne alqur'ani da kuma alqur'ani ya bashi muhimmanci sai kace allahumma ya allah antas salam allah kai ne aminci kai ne me aminci wa minka salam kuma daga gare ka ake samun aminci Allah kai ne lafiya kuma daga gare ka ake samun zaman lafiya Allah kai ne aminci daga gare ka ake samun aminci Allah kai ne kubutacce daga kowane irin illa daga gare ka ake kubuta daga kowace irin illa shi yasa assalam ya zama suna ne daga cikin sunayen Allah huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul جفار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات زوا كرشي زي ده متشين سورة الحشر كينونكو آية 23 دا كوبا 24 محل الشاهد كاغا هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام وانا شيني محل الشاهد السلام سوناني دا كتكين سونايان الله Allah ta'ala shine lafiya kuma daga gare shi ake samun zaman lafiya. Allah shine aminci kuma daga gare shi ake samun aminci. Wanda yake bayyana maka zaman lafiya na musulunci. Idan ka duba dukkan Qur'ani da abin da yazo a sunna babu wani suna na Allah dake da ishara zuwa ga tashin hankali ko bala'i ko fitina. Tare da Allah fa ya shar'anta yin yaki a bangaren da ake zaluntar masu rauni dan ku kubutar da su ko kuma a bangaren da aka zo za a yake ku dan ku kare kanku amma duk da haka Allah bai cire sunansa daga cikin sunan yaki ba me dalili saboda dukkan sunan Allah al-husna ne kaga kenan hatta yaki ya farlanta ne ba wai dan shine zabi ba a babin larura ne na kubutar da mustad'afina fil ardi ko kuma yin difa'i daga gare ku amma al-asl din shine me shine a karbi gaskiya ayi adalci a bayan kasa ba tare da an taba kowa da kowa ba shi yasa dukkan sunayen Allah zaka ga suna kama da jinkai suna kama da tausayi zaman lafiya aminci duba sunayen nan huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwallahu alkhaliqul bari'ul musawwir ka duba sunayensa duka koda Allah ya so ya nuna maka Isa bai cewa mu ne masu yaki kuma Allah ta'ala ya kira alqur'ani kalmar makirci amma duk da haka bai kira sunansa almakiru ba bai ce shi mai makirci bane sai dai yazo a babin mai ababin ismi wayamkuruna amma Allah ba zai ce mai ba ba zai ce shi mai makirci bane so kula ga wannan zaka ga duk sunayen Allah masu kyau ne kuma yake nuna mana aminci na addini tabarakta tabarakta shine ai ta'alaita wa ta'azamta shine Allah ka daukaka kuma ka girmama in kuma zaka fasara a shari'a sai ka ce alkhairin ka Allah ya yawaita ba za mu iya irga alherin Allah gare mu ba ya zal jalali wal ikram ya ma'abocin jalala da ikrami don haka ya zal jalali ayya zal azama was sultana wal ikram ayya zal in'am wal ihsan sai ka ce ya zal jalali ya kai ma'abocin girma da kuma mulki wal ikram kuma ka ce ya kai ma'abocin ni'ima da kyautatawa so wannan yabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala don haka ana idan da sallah da wannan addu'a ake farawa mafhum tayyib Allah ta'ala ya samu wanye lafiya na'am sai addu'a ta biyu a babin ta bayan sallah kuma ta 67 a littafin na'am la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir
اللهم لا مانع لما أعطيت اللهم لا مانع لما أعطيت اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد وانا الدعاء تبيود أي كارنتا وباين إدد سلام فريلا idan kuma tana tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wataala da tabbatar da cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa da kuma nuna cewa mun yi imani da cewa duk abin da Allah ya bayar ba mai hanawa abin da Allah ya hana ba mai bayarwa ma'anarta shine la ilaha illallah na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah wahdahu shi kadai la sharika la bai da abokin tarayya lahul mulku dukkan mulki a duniya nasa ne wa lahul hamdu dukkan yabo da godiya nasa ne wa huwa ala kulli shay'in qadir akan komai da komai Allah mai iko ne babu abin da zai gagare shi allahumma ya allah la mani'a babu wanda yase hana la mani'a liman atait babu wanda yase hana abin da ka bayar duk abin da Allah ta'ala ya bayar ba mai hana shi sannan wala mu'tiya lima mana'ata babu wanda yase bayar da abin da kuma ka hana kaga wannan shine karfin tawakkali ga Allah in Allah ya bayar duk duniya ba mai hanawa in Allah ya hana ba mai bayarwa sannan wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd arzikin mai arziki wadatar mai wadata akwai din mai akwai ba su amfanar da kai da komai dan Allah ta'ala bai bukatan komai a wurin mu mu ne muke da bukatan yan uwan mu in kada ba kada lafiya kana bukatan likita idan kana da kudi kana bukatan inda ake sayar da abinci ka saya ka ci abincin idan kana da kudi kana son sayan keke ko mashin ko mota kake bukatan a kera tukunna ka je wajen ka saya in ba kada mota kana bukatan mai taxi ya kai ka wani wuri shine mu muna da bukatuwa ga juna amma Allah ta'ala bai da bukatuwa zuwa ga kowa shine wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd wadatar mai wadata akwai din mai akwai ba su amfanar da Allah ta'ala da komai wannan hadisi ne muttafaqun alaihi yana bukhari alitafin farko namba na 255 don haka addu'a ce mai muhimmanci sai ta gaba la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamd وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الكافرون الدعاء تأكل ده أكي باين سلم فرلا شيني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه له النعمة والفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون wannan hadithi asali riwaya ne na sahabi al-Mughira ibn Shu'ba hadithi ne da yake muttafaqun alayhi tsakanin Imam al-Bukhari da Imam Muslim Allah ya musu rahama Bukhari rahimahullah kawo shi hadithi na 844 cafiyayyen halitta an yi idan da sallah yana karanta wannan addu'a la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir shine ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai ne bai da abokin tarayya sannan lahul mulku mulki nasa ne wa lahul hamdu yabo da godiya nasa ne wa huwa ala kulli shay'in qadir akan komai da komai shi mai iko ne la haula wa la quwwata illa billah babu dabara babu karfi sai ga Allah dabara ba ta da amfani a wurin Allah karfi bai da amfani sannan kuma la ilaha illallah sai aka kara maimaita babu abun bauta da gaskiya sai shi wadannan addu'a da ta biyu da ta uku duka suna fara da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ita ta biyun da muka yi wanda ta kare da allahumma la mani alima ataita shi la ilaha illallah din zuwa huwa ala kulli shay'in qadir a wata riwaya ana maimaitawa sau uku sai a ce la mani al allahumma la mani alima ataita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd min kal jadd wata riwaya ya kawo kafa daya dukkanin su sun inganta don haka wala na'budu illa iyya ba ma bautawa kowa sai kai kadai wala na'budu illa iyya ba mu bautawa kowa sai shi Allah din saboda me mun ce la ilaha illa Allah ai wala na'budu illa iyyahu kenan shi Allah kenan lahu ni'ma ni'ma ta sane wa lahu al-fadl falala na sane wa lahu thana'u al-hasan sannan afana yabo al-hasan nasane menene alaƙar da ke tsakanin afana da al-madhu da alhamdu da ash-shukr a kaida an ce afana ya hada dukkan sauran guda uku al-madhu sai ka ce yabo alhamdu sai ka ce yabo da godiya ash-shukr kuma sai ka ce yabo da godiya da yake cikin aiki so da ka da al-madhu da alhamdu da ash-shukr duka sun shiga cikin as-sana'ul hasan la ilaha illallah babu abun bauta da gaskiya sai Allah mukhlisina muna masu tsarkakewa lahu gare shi addin shine addini wannan kuma iya tabbatar da tauhidi shi wannan yake bayyana mana dukkan aikin da aka yi wa Allah in ba a yi don Allah ba ba a tsarkake aikin don Allah ba Allah baya karban sa aikin da kadai Allah yake karba shine wanda aka yi shi da ikhlasi idan ba don Allah aka yi ba Allah ta'ala baya karban aiki shi sai ya ce fa'budillaha mukhlisan lahuddin ala lillahi dinul khalis wannan sura zai zama zumar aya ta nawa haba ustaz
نعم آية تبيو ده تنوى ده بنغران تأوهو ولو كره الكافرون كودا وكافري سنكي زامو تركك أديني زواج الله أما في آية واللوكات وذن ده سوك كافر تيو الله باسو بكات سوك مسلمي سنة توحيدي su burin su shine yadda suke shirka musulmi ma ya shirka a cikin ibada shi yasa wannan yasa idan mutum bai yi sa'a ba in matsoraci ne baya iya yin addini gaban waɗanda suke ba musulmai ba kuma yake tsoran tsangwamar su so musulmi na kware baya tsoran addini addinin ka dan Allah ne ba ka jin tsoran yin su a gaban kowane mutum a duniya sannan a wajen bautanka ga Allah yabon me yabo bai isa ya saka ƙara ba zagi da kiyayyar mai kiyayya ba da saka rage ba me dalili don Allah kake yi babu dan adam a duk shinarin ka in ya shafi tsakaninka da Allah kawai tsakaninka da shi da ya halicce ka ne shine ikhlasi na ibada muna roƙon Allah ta'ala ya mana ƙari cikin ikhlasi na'am addu'a ta gaba kuma ta 69 a wannan littafi insha Allah na'am subhanallah walhamdulillah wallahu akbar لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله والله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده لا شريك له له الملك وله الحمد له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ونسحابيك حديثنا أبو هريرة أو كعب بن عجرة جزاك الله خيرا hadithin kuma waye ruwaito shi yazo a takaddu da muslim ya kawo abu daud rahimahullah ya kawo imam an-nasa'i ya kawo da dan bambancin kalma ɗaya biyu ko abin da ya kama da haka iya cikin sahih muslim hadisi na 597 wannan kuma shine zikiri da muka saba bayan sallah na tasbihi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar shi yasa yace 33 shine 33 bi ma'ana 33 times sai kai subhanallah 33 walhamdulillah 33 wallahu akbar 33 mafhum tayyib kowanne za a yi shi sau 33 subhanallah walhamdulillah wallahu akbar each one za a yi 33 times sai kuma na cikaton 100 sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya mulki nasa ne godiya ta sa ne shi akan komai da komai mai iko ne wannan su ne azkar da muka saba a ka'ida suna da fiskoki kaman bangaren karanta su akwai guda biyu wanne inganta a ciki kana iya cewa subhanallah walhamdulillah allahu akbar subhanallah walhamdulillah allahu akbar subhanallah walhamdulillah allahu akbar ko kuma kaita subhanallah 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 ka kammala 33 walhamdulillah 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 33 wallahu akbar wallahu akbar allahu akbar 33 wanne fi inganta nabiyu ya fi shahara a wurin sahabbai amma na farko shi ma ya inganta
ba dole ne sai kai kowanne 33 ka fara na biyun ba kana iya yin su duka a jere 33 ce subhanallah walhamdulillah allahu akbar subhanallah walhamdulillah allahu akbar subhanallah walhamdulillah allahu akbar subhanallah walhamdulillah allahu akbar kuma in kana yi fa kana bin ma'anan ne subhanallah tsarki ya tabbata ga Allah subhanalladhi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إسرائيل آية فرقو كاغا إتا سورة مادة سبحان الله تفارا تاركي يا تبتا ووا غا الله فسيكا تي سبحان الله زوتي ركنا قل تاركي يا تبتا غا الله والحمد لله يبودا قوديا سن تبتا غا الله والله أكبر للي الله شمي جرمانيش مفهوم طيب ان كان تزبي سي كرشي سا كار اي سوري يي يوا سبحان الله الحمد لله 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 غاسكيا بي يي با irin wannan tasbihi ne al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayh yake cewa istighfaruna ya hataju ila al-istighfar yace shi istighfarin da muke yi shi ma ya dace a masa istighfari shi da kansa iya bukatar amar istighfari shi istighfarin abin wai shi istighfarin da kansa ya cancanci shi ma a masa istighfari saboda kusuran da ake ci kaba ka astaghfar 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 ha ba jama'a kai ma baka san me kake faɗa bare wanda yake ji kuma shi bai istighfarin ba wai faɗan baki bane bakin yana faɗa zuciyar na bin ma'ana kuma tana tabbatar da abin da kake faɗa ga Allah subhanahu wata'ala har ma kana comparing da ayyukanka kana kalubalantan kanka inda ka kasa dan ka gyara a gaba sannan shi wannan istighfari din ko kuma in ce zikirin yana da fuskoki guda nawa a bangaren adadi wa zai iya bani wadanda ya sani guda uku daya biyu uku hudu biyar shida to na dai tana shida yanzu kana iya cewa barin baku guda shida da tana kana iya cewa subhanallah 33 wannan a bangaren adadi kenan walhamdulillah 33 wallahu akbar 33 la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda dai ya zama 100 33 a tara 33 a tara 33 a tara da 100 ne sai siffa ta biyu kana iya cewa subhanallah 33 walhamdulillah 33 wallahu akbar 34 kaga 33 a tara da 33 a tara 34 ya zama 100 shi ma sai siffa ta uku kana iya yin subhanallah 33 walhamdulillah 33 wallahu akbar 33 sai ka tsaya ba sai ka ƙara wani abu ba kaga 33 a tara da 33 a tara 33 ya zama 99 wannan duka fuskoki uku sun zo a cikin sahih muslim wannan da ke littafin ya zo hadisi 597 sai ɗayan da na bikira na biyu ya zo a 595 sai na ƙarshen da nake ya zo a 596 so waɗannan dukkanin su uku sun inganta wurin sahih muslim sannan akwai ƙarin na hudu shi kuma ƙarin na hudu kai subhanallah kafa 10 walhamdulillah kafa 10 wallahu akbar kafa 10 mun samu siffa nawa mun samu siffa ta hudu siffa ta biyar subhanallah kafa 11 walhamdulillah kafa 11 wallahu akbar kafa 11 in ka tara zama nawa 33 wanda muka kira na hudun kuma in ka tara zama kafa nawa 30 duka sun inganta su ma wannan imamu muslim ya kawo su hadisi 594 da 593 sai na ce akwai na shida ko sai na shida sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar kafa 25 subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah wallahu akbar sai kai sau 25 so kaga kenan subhanallah
walhamdulillah addu'a ɗaya zaka karanta su 22 amma a ce zaka ga bangare hudu ne da ita subhanallah bangare daya walhamdulillah bangare na biyu wala haula la quwwata illa billah na uku wallahu akbar na hudu kaga 25 ranka tara zama nawa 100 amma sai karanta shi a subhanallah walhamdulillah wala haula la quwwata illa billah wallahu akbar shi kuma yana cikin sunan na imam an-nasa'i hadisi na 1350 so kaga wadannan su ne fuskoki shida da dai nake tunawa akwai wanda na manta in babu sai mu ci gaba insha Allah sannan a wurin yi kan na manta babu kokonto yin azkar din nan da yatsa yafi falala akan yi da charbi amma da ina da fahimtar rike charbi bid'a ne amma yanzu ba ni da fahimtar haka Allahu akbar eh zan yi wa kaina tubka da warwara ko eh a addini ba mu da fargaba duk abin da muka ga hujja sai mu watsar da wancan da mun yi zafi akan rike charbi bid'a ne amma gaskiya yanzu ba na yi saboda naga hujjojin da ke nuna cewa kai tsaye ba bid'a bane amma kuma ina tsaye akan cewa yi da yatsa yafi falala wannan ko ba da kokonto wanda ya koyi da yatsa yafi falala wanda zai ce maka to ai zai bata ka bashi naira 100 taki zai irga bai bata ba kai ba mu ya kan mu adalciya a irga kudi baya bata amma daga kaci an kira Allah sai ce wai anan zai bata duk masu cewa wai in an yi da yatsa bata nan ka bashi kudi baya bata dauki kudi tsofi yan 50-50 da yan 100-100 da yan 500-500 da yan 1000 wallahi zai irge maka su ka ce in ya irga daidai nasa ne a ba kaga iya buga lissafi sai kaga ya tsaya shi kada ya ce maka yan 50-50-50 din nan fa guda 1-1 na irga an samu guda 10-15 kaga ya zama kenan 100 nawa 700 da nawa da 50 shi kada zai baka wannan yan 100-100 na samu guda 21 ya zama nawa 2,100 in ka tara da wancan ya zama 3,000 haka zai maka amma in ka ce wai ambaci Allah wai anan ba za a irga ba eh da yatsa nake yi saboda ina ga yafi falala kuma ya dace ne abin da yafi falala amma da muke zafi mun ga charbi ma kwaciya muke mu tsinka shi gaskiyar magana na taba zuwa Saudi Arabia wanda suke tare da ni sani shekara ta 2005 ne haka ne ta zaga duk wanda na gani da taba zan kama in kwace in kariya haka nake ka saboda ka zo gindin harami kana shan taba laraba nan sun sani sai zo in karbi taba sai in kariya ce ittaqillah so daga na fito da yamma lokacin inda na saba zama to za ka ga ana guduwa da taba in naga charbinka in maka nasiha amma ala ayyi halin ba lokaci mai magana mai tsawo sai dai in akwai bukata gaba zan yi akwai maganganu na malamai irin su Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan da makabannansu dake bayyana cewa in akwai bukatan darura rike wan ba bid'a bane ala ayyi halin amma yi da yatsa yafi me yafi lada kuma yafi falala so ya dace mu karkata ga abin da yafi lada kuma yafi me yafi falala din ala ayyi halin an zo irgawa mu yadda muke haka muke yi subhanallahi alhamdulillah kuma haka ake amma kaida ya ake yi haka aka fi so kai subhanallah alhamdulillah akbar subhanallah alhamdulillah akbar langwasa yatsar ake ciki haka ake ba haka tabawa ba haka ane in zan yi nan ce maka subhanallah alhamdulillah akbar subhanallah alhamdulillah akbar subhanallah alhamdulillah akbar subhanallah alhamdulillah allahu akbar subhanallah alhamdulillah akbar subhanallah alhamdulillah akbar subhanallah alhamdulillah allahu akbar subhanallah alhamdulillah allahu akbar subhanallah alhamdulillah allahu akbar in ka duba hadisin imamu abu dawud rahmatullahi alaihi hadisi na 5,055 ya ka yadda ake irga malamai suka ce ana so ka shigo da yatsa ciki ne ba sai ka taba ba eh mu a ka'idar bin sunna duk yadda ya tabbata fiyayyen halitta yi mukan dage mu yi yadda ya yi sai dai abin da ya sa bin Allah ya sa ba mu samu daman yi ba ko to wannan shi yafi tabbata wallahu ta'ala a'lam na'am bismillahirrahmanirrahim قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. توبا داموا نعود نعيدهم قوة أوكي eh ko mu ce laraba su ce al muawwidhat mu kuma hausa mu ce kula uzai kula uzai wannan kowa tashi ya iya so inda ka tashi gaban dattijuwa to ba wanda zai girba akwai amar fatiha da kula uzai guda uku ba yawanci a gaban iyaye ake koya babar kake koya maka gabanin mu shiga duk da a lokaci ya ji amma dai ba laifi in ce subhanallah walhamdulillah la khubar iya da kissa ba laifi na kira kissa duk da garancin lokaci cewa hadithin cewa yayi inna fuqara almuhajirin ataw rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abu hurairah yake cewa fakirai talakawa daga cikin almuhajirun mutanen garin makka suka zo wajen manzon Allah suka ce zahaba ahli dhuhur bil ujur ma abota dukiya miliyoniyoyi da biliyoniyoyi sun tafi da kudi yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim suna sallah yadda muke yi suna azumi yadda muke sannan suna sadaka da dukiyar su rago wata mu babu da kudin da zamu bayar sai manzo Allah yace to bari in karantar da ku wani abu da in kun rike shi dukkan wani wanda ya tsere muku kuke ga yana aikin alherin da ba ku da halin yi da ikon Allah za ku riske shi sannan wanda yake bayan ku bayyin abin da kuke yi to da ikon Allah kuma za ku ƙara masa fintin kau sannan babu mutumin da yake samu ladan ku sai wanda irin aiki irin naku sai manzo Allah ya ba su wannan tasbihi da muka kira sifofi ɗaiɗai guda shidan nan sai karanta da sai ce ku rika yi da suka je suna yi kuma daga baya sai masu kudin su ma suka fara yi sai ka zo kana talaka ba ka da dinar ko ɗaya babu ko kwandala aljun kana subhanallah والحمد لله الله أكبر سبحان الله سيكا قولا أنغوة تقوبوا أجيب شمائنا سبحان الله والحمد لله الله أكبر سيكا تقوما جمع ذلك سيكا مزال الله منجي منا يقوما سكورن سوما سنزو سناي سيكا يا وانا ذلك فضل الله يوتي بيشا وانا كما فعل الله الله ديكي بارواغ وان ديكي سو با يدى بك يا بدا بحنا سوما انسنغ أباكو كما سنكو يحتو سيكو يا بلي شيني كيدا شيسا مالك يتشاوي babu alherin da yake Allah ya tara maka duniya da lahira ita duniya halaka ce in babu lahira amma duk mutumin da yake ya san lahira kuma yana kaffa kaffa da lahira kuma ya samu duniya to wannan ai abun yabo ne a ce duniya da lahira sun kada to ba abun da ya kai shi dadi mafhum tayyib shi yasa duk inda muke sanin duniya mu dage mu san lahira kuma shi yasa talauci yafi kusa da aljanna fiye da wadata ba mamaki talaka ya bauta Allah amma kaga mutum mai kudi duniya ta rinsa gindi a wurin bautan Allah yafi ba da mamaki saboda me saboda shaydan yafi sa masu wadata su nisanci Allah talaka ya kwana a daki ya fito sallar asuba daman sauro ya ishe shi a daren nan sauro wajen cizo 70 ya masa Allah yake ya kira sallar shi mai kudin nan bai masa akwai sauro ba yana cikin dakin sa komai automatic ne a cikin nutsuwa ana zafi ya kunna AC amma ya tashi ya fito sallan yafi bada mamaki mafhum tayyib yasa duk inda Allah ta'ala ya baka duniya ko arziki ne na kudi ko kuma kujeran mulki ne ko wani matsayi ne na madaukaki kar kai baya da Allah kai kokarin ƙara biyayya zuwa ga Allah dan ya baka wannan dan ya jarabe ka ne mafhum tayyib sai wannan kuma surori guda uku da ake kiran su da al-muawwidhat wannan shine sunan su hadithin asali hadithi ne na Uqbah ibn Amir radiyallahu an hadithin iya wajen Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi hadithi na 1523 da cewa Uqbah ibn Amir yake cewa amarani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an aqra al-muawwidhat dubra kulli salatin cha manzon Allah ya umurce na karanta waɗannan surori guda uku da qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas a bayan kowace sallah kada kuskura ban karanta ba amma a bayan
magriba da kuma salatul fajr wato wanda muke ce sallan asuba ana so ayi su kafa uku uku ne akwai alkhairi mai yawa a cikin karantar su Allah zai kare ka daga sharrin masharranta mutun da aljan Allah zai kare ka daga hasadam mahassada mutun da aljan Allah zai kare ka daga sharrin dare duk abin da ake kullawa a dare akan ka Allah ta'ala zai kare ka kuma Allah zai tabbatar maka da tauhidinka a zuciyarka insha Allah ta'ala sura ta farko ita ce suratul ikhlas wannan sune ai surori na karshe ma daga qur'ani gaba daya sura ta 112 da 113 da 114 mafhum tayyib don haka suratul ikhlas wato sura ta ikhlas ta kadaita Allah tsarkake Allah shine kul kace qul huwallahu ahad kace Allah shi kadai ne al ahad kalmar qul din nan shine an umurce ka kace Allah kadai daya ne amma saboda shi qur'ani komai a cikin sa tauqifi ne hatta qul da aka ce wa manzon Allah sanda aka rubuta shi a qur'ani kul kace Allah daya ne amma qul din ma sanda aka rubuta shi babu dama ajiye shi tare da cewa akai kace to kace din ma sai an rubuta shi kace Allah daya ne suna cikin mafi gajerun surori amma abin mamaki duk gajeruwar sura an ka dauka a qur'ani saboda mu'jizan qur'ani sai kaga wata siffa ko kuma wani lexis and structure ko wasu vocabularies da a duk qur'ani babu inda aka kira sai a wannan sura din yanzu dauki qul huwallahu ahad kace Allah daya ne akwai wanda zai bani kalman ahadun da ake nufin Allah a cikin qur'ani banda a wannan ayar akwai banda wahid ahad duk qur'ani kaza ga kalmar ahadun zai wahala ka same ta wacce ake nufin Allah da wannan siffa in ba anan ba anan ne kadai in ka dauki Allahu Samad shi kadai ake nufi da bukata duk mai bukata a wurin sa yake nema kuma shi bai da bukata a wurin mai bukata idan naje wajen Allah da bukata ta in tura a lokacin fa da zai biya min bukata ho bai da bukata a wuri na ba wai yana yi ne dan gaba shi ma yana bukata an bashi ba wallahi Allah bai bukatan komai a wuri na kai ma bai bukata a wurin ka shi ma bai bukata a wurin sa dan kalmar as-sama duk qur'ani anan kadai ta zo ta babu inda aka kira sunan Allah na as-samad a qur'ani sai a wannan ayar lam yalid wa lam yulad wannan tarkibi na jumla lam yalid wa lam yulad duk qur'ani babu ita sai anan wurin sai dai ma'anarta akwai da dama amma wannan siffa ta lam yalid bai haihu ba wa lam yulad ba haife shi ba babu inda ta zo a qur'ani sai anan ولم يكن له كفؤا احد كلمه كفؤا دين نان ا wannan siffa babu inda tazo qur'ani sai anan to shi yasa duk sura an ka dauka qur'ani tana da siffar da ba inda tazo sai a wannan wurin yanzu ka dauki inna a'tayna kal kawthar akwai wata kalmar kawthar a qur'ani banda nan ita kadai ne fa salli li rabbika wanhar babu wata wanhar a qur'ani sai a wurin sai dai a kira wata kalma ko nusuki ko abin da ya kama da haka ma ita kalmar babu inna shani aka huwa al-abtar abtar ita kadai ne a qur'ani ka duba duk gajartan suna da wata siffar da babu inda zaka samu sai aina sai ana sai sura ta biyu qul a'udhu bi rabbil falaq kace ina neman tsaron Allah mahaliccin al-falaq in an ce al-falaq shine me kaman alfij wayewan gari qul a'udhu bi rabbis subhi ko alfajr ko abun da ya kama da haka ina rantsuwa da mahalicci rabbu asali shine mahalicci mamallaki mai jujjuyawa rabbu shine al-khaliq al-malik al-mudabbir wannan kalmomi uku sune ma'anar rabbu wato wanda ya halitta ya mallaka kuma yake jujjuyawa don haka ina rantsuwa da wanda ya halicci asubahi wanda ya mallaki asuba kuma wanda yake jujjuye asubahi min sharri ma khalaq daga dukkan sharrin abinda Allah ya halitta duk halittun Allah akwai masu alkhairi akwai masu sharri akwai kuma baka gane menene alkhairin su in ka akwai Allah ta'ala bai bayyana mana ba amma mun yi imani akwai dai hikima a cikin halittar nasu ba ma kore hikimar yanzu kamar maciji in ka dauke shi duk inda a gan shi kawai me yake fada a ga an kashe shi in ka ga ana tsoron kashe sai a ce to ko wani aljani ne rikide kamar yadda da ake fada
amma duk da hakan Allah ya halicce shi da akwai hikimar da ke ciki to duk abin da Allah ya halitta kana neman ya kare ka daga sharrin wannan sai yace wa min sharri ghasiqin idha waqaba da kuma sharrin duhun dare a lokacin da gari ke wayewa wa min sharri ghasiqin ghasiqin din nan shine asalin duhun dare idha waqaba a lokacin da garin yake wayewa duhu ya shiga gari zai waye lokacin da yake fita abun da wannan yake bayyana mana shine a duhun dare akwai abun tsoro in duhu ya kai duhu to abun tsoro ne shi yasa koda magabatan muskance daga cikin abun da ba a iya aminta daga gare shi shine duhun dare da duhun kogi kogi ba a sabo da shi duhun dare ba a sabo da shi tunda kaga Allah ya ce ka nemi tsarin Allah daga wannan duhun dare din to ka san babbar magana ne a cikin dare saboda mafiya yawan sharri a dare ake kullawa za a je a halaka wane za a je a cutar da wane za a yi kaza da kaza wallahi duka a dare ne duba cikin suratul naml kissar kashi annabi Salih da aka shirya aina aka yi a dare aka shirya in ka duba nun wal qalami na shirin rowa a je a nome gona kada kowa ya sani aina aka yi a dare ne in ka dauki suratul naml ay wa kana fil bayti satra hadi yufsina fil wala yuslim qalu taqasamu billahi in ka dauki za ka ga duka a dare ake kullawa saboda shi sharri mafiya yawa a dare ake zama a kulla shi ba cika kulla sharri da rana ba shi yasa Allah yace ka nemi tsarin Allah daga duhun dare wa min sharrin nafathat fil uqad da kuma sharrin an nafathat sune kaman masu sihiri ko mata masu sihiri a lokacin da suke kukkulla sihirin nasu nan to ka nemi tsarin Allah daga ƴan sihiri maza da mata wa min sharri hasidin idha hasada daga sharrin dan hasada idan ya kulla hasada menene hasada Shaykhul Islam rahimahullah ya ce shine muhabbatu zawali ni'matillahi azza wa jalla alal ghair shine ka rika fatan wata ni'imar da Allah ya wani mutum ta gushe kar ta zauna tare da shi murna da kake ni'imar Allah ta gushe a wurin dan uwanka to shine hasada ya zama in ma kai ba za ka san ba ne duka ai biyu babu duka a zama zero to shine sunan hasada ka'ida idan Allah ya ba wa dan uwanka kowace irin ni'ima ne kai murna ka ji dadi in kana bukata sai ka roki Allah ya baka dan taskar Allah ba ta karewa amma kar kai fatan nasa ya gushe a ka roki Allah kai ma ya baka sura ta uku qul a'udhu bi rabbil falaq ina rantsuwa da mahallici qul a'udhu bi rabbin nas ina rantsuwa da mahallicin mutane malikin nas wanda ya mallaki mutane ilahin nas abun bautan mutane min sharril waswasil khannas daga kuma sharrin waswasi da yake sawa aina wanne ne al khannas na'am mai boyewa waye mai boyewa shi shaydan al khannas shi ne shaydan wanda ke sa waswasi kuma yake boyewa waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas wanda yake sanya waswasi a zukatan mutane minal jinnati wan nas ay minal jinni wan nas kenan ake nufi mutane da aljanu wadannan sune al muawwidhar guda uku karanta su in kai za ka ga duk abin da kake neman kariyar an kira a cikin su to yana da matukar muhimmanci mu rike su ba kar mu rika wasa da karanta su a bayan sallah kuma ana karanta ba sai an daga hannu ba kawai kana zaune za ka yi ta yin su mafhum tayyib Allah ya samu wanye lafiya na'am sai kuma ayatul kursi Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم وانا يتشي آية الكرسي فللنتا نكرن تاتا أبايم كوانا سلم فرلا akwai hadithi riwaya na Abu Umamah Al-Bahili radiyallahu an
iya cikin littafin silsilatul ahadithis sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alayhi hadithi na 972 manzon Allah as-sadiqul masduq sallallahu alayhi wa sallam yace da Allah mu saurara yace man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'uhu min dukhulil janna illa al-maut la ilaha illa Allah manzon Allah as-sadiqul masduq yace duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallah ta farilla babu abun da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa inda yana karanta ta yana bin ma'anar ta yi imani da ita babu abun da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba saboda mai ba a shiga aljanna sai an mutu an tashe ka babu wata shortcut babu wani jirgin da zaka shiga ya kai ka aljanna dole sai an mutu duk rashin dadin mutuwan nan sai an mutu mutuwa ne tsakaninka da aljanna to wannan ke bayyana mana kenan mu yi riko da me da karanta ayatul kursi ita ce kuma a'azamu ayatin fi kitabillahi azza wajal fiyayyen halitta yace ita ce ubay ibn ka'ab ya tabbatar da haka shi ma sannan abdullahi ibn mas'ud ma radiyallahu anhu an tambaye shi wace aya ce mafi girma a qur'ani yace ayatul kursi duk ayoyin qur'ani tace wannan ita ce shugaba ba wanda ya kaita babu wata ayar da alqur'ani ta kai wannan daraja ita ce mafi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ayoyin alqur'ani nawa ne muna da ayoyi a magana mafi inganci a kuma riwaya da ta fi tabbata 6236 6236 to a cikin ayoyi 6236 wannan ita ce number 1 ita tayi na daya don haka ta tsire wa ayoyi 6235 tayi na daya amma dukkanin su kuma suna da alkhairi da albarka babu tayarwa kuma ɗaya idan mutun ya kafirce mata sai zama ke dididi take sai fita a musulunci dole sai kai da kowace a qur'ani ita ce ayatul kursi to karanta ta ba abinda zai hana ka shiga aljanna sai da in ba karasu ba الله لا إله إلا هو الحي القيوم سيدي مي ترجمة للي الله لا إله إلا هو با أبو مثار قسكيا سيشي كده الحي رايي القيوم وانده كم يكيمي سيي أكان أيو كانسا دقا تكين أبو نكي وانده شي القيوم ني وانده مغانا ما في إنغانشي سوني مي سوني أسماء الله الأعظم لا تأخذه سنة ولا نوم بايا جنجدي بللي يبتشي دك ملكين الله نان bai taba gengedi ba balle yayi bacci Allah bai gengedi balle yayi bacci tunda aka halicci duniya tun ba ai duniya ba Allah bai taba yin gengedi ba yayi bacci yanzu kai ka je ka gwada in kana so ganna kai mai power ne dan Allah ka je kai sati dai baka yi bacci ba lahu ma fi samawati wa ma fil ard nasa ne dukkan abin da ke cikin samai da kasai man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idni wane ne ya isa ya ceto a wurinsa in babu izininsa ayar ba ta koda ceto sai da tana tabbatar da cewa ba a ceto sai da izinin Allah ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke baya gare su gaba gare mu shine Allah ya san gaibi abin da zai faru nan gaba abin da ke bayan mu abin da ya wuce na shekaru aru aru miliyoyi biliyoyi Allah ya sani wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a ba su da ikon kewayewa da wani abu daga cikin ilimin Allah sai da abin da ya so don haka ilimin Allah dan kadan ake ba mu amma ba wanda ya sai san duk abin da Allah ya sani wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda kursi na Allah ta yalwaci samai da kasai wala ya'uduhu hifdhuhuma kuma kiyaye su baya bashi wahala babu wani wai badin akan Allah ko nauyi ko gajiya wai yana kula da samai bakwai da kasai bakwai da abin da ke ciki a'a babu wahala kwata kwata kawai kunfa ya kunne komai automatically ake recording in dan adam zai CCTV ya rika recording 24/7 komai akai ya zo ya playing kaga a wurin Allah ba abin mamaki wa huwa al-aliyyu shi Allah madaukaki ne al-azim wanda kuma yake mai girma wanda ke bukatan tafsirin wannan ya duba tafsirin da muka na suratul baqara a ramadana a wannan aya ta ayatul kursi mun yi magana mai tsawo akai insha Allah ta'ala ina ga sai mutun ya nemi ayan ba kawai mun yi bayani ne akan ta ba tafsiri ba na'am sai addu'a ta 72 kuma ta 7 a wannan babi ko kuma ta 10 idan mun dauki surori guda uku a matsayin sura daya na'am la ilaha illallah
وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. wannan hadisi asali riwaya ne na Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu an asalin sunan sa Jundub ibn Junada hadisi ne na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi hadisi na 3474 cewa ana karanta wannan addu'a ashara marrat ba'da salatil maghrib wa subhi kafa 10 bayan sallar maghriba da kuma bayan sallar asuba sai kace la ilaha illallah babu abun bauta da gaskiya sai Allah la sharika la bai da abokin tarayya lahul mulku mulki nasa ne wa lahul hamdu yabo da godiya nasa ne yuhyi shine mai rayarwa wa yumitu kuma shine mai daukar rai wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma akan komai da komai Allah ta'ala mai iko ne babu abun da ya gagare shi ana karanta wannan kafa 10 bayan sallar maghriba kafa 10 bayan sallar asubahi ko bayan sallar fajr الله يبارك فيك وان كان تاوى سيأدوا تكرش أباب النار اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك علما نافعا اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وانا حديثي رواية نينا أم سلمة رضي الله عنها ينا أولين يا أبو ابن ماجه نعم حديثي نتنا دا أشرين دا بير شك محمد ناصر رحمه الله تبتد إنغان شلسا أنا كارنت وانا أدو أبا ينسلن أصبا إتبان دا مغربا أصبا كاري اللهم يا الله إني لليني أسألك إنا روغانك علما نافعا إلمي مي أنفاني جماعة كلنا مروجي الله إلمي وكم مكو يا إم كان مكي الله إلما تدسو كان يوم صيا مكي الله يبام إلمي مي أنفاني بعدك كان إلمي نيه مي أنفاني با أكوي واند دي حدث قرآني دليل حدث يدام حلق الصا أكوي واند دي كارنت أكيدا دليل كارنت أكيدا يدام دليل حلق ba wai karyatawa zai ba in ya karantar zai yi aiki da shi kuma ya zama hujja a kansa mai iya yiwa kuma ya yi aiki da shi a bangaren da ba haka Allah ya ce a yi ba shekara nawa muka tashi a kasar nan maimakon qur'ani da aka saukar dan ya gyara alaka da Allah ya rayar da mu ya rayar da zukatan mu akwai fa shekarun da kashe mutun za a ce za a yi da qur'ani sai a ce kai za a masa yasin fa zai mutu wai saukar da qur'ani dan a kashe mutun da shi wai karantar da ko saukar da Qur'ani dan ai tsafi da shi Allah bai saukar da shi dan ai wannan ba ya saukar da shi ne dan a magance cutar duniya ba dan a kara duniya cuta ba ya saukar da shi ne dan ai aiki da shi a zama na kwarai duniya ta zauna lafiya ba dan alalata al'umma ba wani sai ya haddace sai ya mai da shi kawai abin tsafi da sihiri shi yasa ba dukkan ilimi ne mai amfani ba a'a don haka mu rika roƙon Allah ilimi mai amfani shi sa manzo Allah kace Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wani lokaci yace Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa Allah ka kare ni daga ilimin da bai da amfani ba kuma ilimin addini ba har ilimin duniya akwai mara amfani akwai wanda sun je sun yi karatu har Amerika har Ingila har kaza in ya da sai ce maka babu Allah wani ya waye babu karatun addini musulmi ne yayi yawon duniya shekaran sa 40 yana yi sai ka zo kun yi magana sai ka ja masa aya da hadisi sai ya ce baka dinna ka gani wallahi ban yi katun addini ba na yawon duniya kun haka wai sho ya yawon duniya wato wai da yawon duniya zai debat da aya da hadisi shi kawai da yawon duniya ka kawo duk wata aya zai yi maka raddi amma babu aya babu hadisi kawai da tsabar yawon duniya wannan ba bala'i bane duk yawon duniyan da yasa kai Qur'ani raddi ai ka shiga uku shi yasa ilimi
na addini ne ko na duniya ne mu roki mai amfani dan ba dukkan ilimi ne mai amfani ba wani zai zama lauya dalilin lauya ya shiga aljanna wani dalilin ilimin lauya zai je wuta to haka da kowane course a duniya in mai amfani ne sai ka taimaki addini Allah ya shiryar da kai ko ilimin duniya ne ka je aljanna in mara amfani ne kuma ya kai ka ga wuta Allah ya koye kai shiga wuta Allah ya kare mu wa rizqan tayyiban kuma Allah ka ba mu arziki mai dadi wa amalan mutaqabbala ka ba mu ikon yin aiki da ake karban sa dan ba dukkan ibada ake karba ba to Allah ka sa duk ibadar da muka yi ta zama karbabbiya wannan ana yin kafa daya ne bayan sallan al-fajr wato bayan sallan asuba salatul fajr ayi kafa daya wannan su da addu'o'i guda 11 kuma wanda aka musu namba guda 8 a cikin wannan babi din ana yin su bayan azhar la'asar magriba isha asuba subhanakallahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik insha Allah amin.